yace za ka ɓoye lambar ka kenan ko kuma ka bayyana ta, ko kuma wasu suna shigar da wayar su ba tare da sanin cewar su tana ɓoye musu namba ba, za su yi ka kira amma tana zuwa private number. To nan gurin shi za ka shiga in dai kana da buƙatar ka san cewa wayar ka yi hiding number ne kuma ba ta ba, to nan dai za ka shiga ka gane cewar ta ce za ka yi. Mun gode, sai anjima.